97.7 Allah Rahama ta sha ta kowa Rahmar Allah Imran da Sadin Kurna a waƙar Rahama Rediyan Rahama Rahmar Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Rediyan Rahama Rahmar Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Rediyan Rahama Rahmar Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Kazam yo agan gidan radio rahama du gari ina na dan agun da baitikan hadda ku ka sako na isa muka sako ka buga wambai ko farfan ko hadda ku gadan kai na sauraron radio yan du gari wai kana hada da ku mutanen ku farmata na jinjina da ku zukar ku da wane ina za mu je duka wuyan na fada kofar ruwa na fada sabuwar ku fagai su wane ke sun sa nasarawa in je in kulle da su rahama rediyo rahama rediyo rahama rediyo da baki sadu kuduna ina yi muku madalla da yan layin nafa da na kwana sallah da shari'in mantan wa'azantar wani shahadantar wasa jami'a Rediyan Rahama Rahmar Allah bayan Allah fadakar wa'azantar wa miki fadakar wa'azantar wa Rahmar Allah sunatan shahadar wa bayan Allah mai laqabi da Sungguh kuwa rahma rahma Allah Rediyan Rahama Rahma Allah Bayan Allah Padakar wa'azan tarwa Mikirin Allah Rediyan Rahama Rahma Allah Bayan Allah Padakar wa'azan tarwa Mikirin Allah Rediyan Rahama Rahma Allah Bayan Allah Padakar wa'azan tarwa bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Rediyan Rahama Rahma Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah 97.3 Rahama Radio 97.3 Allah gata ta kowa har hada kan bayan Allah rahama ta sha ta kowa Rahmar Allah Imran da Sadin Kurna
damar Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Rediyan Rahama Rahama Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Rediyan Rahama Rahama Allah bayan Allah fadakar wa'azan tarwa miki dan Allah Allah bayan Allah ka mutasha mai falala